in dai Allah ya taimake ka duk duniya ba wanda ya sai hana, kuma babu kotun da za a je ta sa Allah ya janye hannunsa daga taimakonka, babu ita a duniya. Shi yasa abinda kullum kake nema a karatunka, a sana'arka, a kasuwancinka, a aikinka na ofis, a kalubalen da ya tunkare ka a gaba, a abin da kake nema na alheri mafi girma, dan adam iya taimaka maka da shawari da dabarbarunsa da kuɗi, amma asalin taimako na tabbas shine taimakon Allah. Saboda taimakon dan adam in bai dace da na Allah ba, to duk kokarin da ya ba a nasara. Amma taimakon Allah idan akwai a ciki, to insha Allah ta'ala dan adam ya taimake ka sai Allah ya sa a yi nasara. Shi yasa ka'ida duk abin da ka saka a gaba kar ka rabu da Allah. Kuma a ƙur'ani akwai sharuɗan da ke sa Allah ya taimake ka, wato sharuɗa na addini, sabubba na addini akwai kaman guda 5, banda kuma sabubba na rayuwa. Babu lokacin kawo su duka, sai dai aran ma kawai kawo mana misalin ko da ayoyin da suke da alaka da sabubba na addini. Ka fara da wa'adallahu alladhina amanu minkum. wa'adallahu alladhina